Ina da gaskiya lallai babu kamar Mai uzuri suna kama da shi. Ina da gaskiya kana da amana. Thank you. Thank you. Thank you. yau fiye da shan shuka ta yau huna zaman mulki na gara abu yarda ita motsi ta biri da lokuranta sati da ke na lissafo su zai yi hajja akwai gida tarbiya da kin samu shaida a jina a cikin farko wanda ji ta sani da mataki Mai uzuri suna kama da shi. ina da gaskiya lallai babu kamar Ina da gaskiya kana da baya. Sama suna fasa su goya. Iya tuna shi sa nake ta tsalla. Ta da soyayyar ba ni sanya.